sojan banza sojan wani za a ga wani soja za ana magana soja kawai su je su sato kayan mutane na soja wai su ranga soja ba wani soja za mu ƙara tsoro a layin nan duk ƙaryar banza ce mun san komai ba wanda ya isa ya ƙara mana wannan yau ina nan ba soja ba kowaye duk kurti ne a yi mun sani mu za a yi wa hauka ai ƙarya ne wallahi ƙarya ne kowaye ƙarya ne What? You think say they wise? Muna nan. Wai waye wannan ina ta magana kan sojojin nan na azo a takura mu wai. Ka ji kato. Wai waye wannan wai. Oh my god. Takura mu ina magana kan wayannan yaran sojojin. Kai, wai waye wannan wai. Kai, zo ki gani ton ubanki shegiya. Ke baki.